ba in ka tashi dan kaniyar ka kwanto giwa sani kwanto kura baba dan Allah taimake ni in na kwanto a kar ka kwanto kura kaga ko mu yayyanka ne ba mu aure ba assalamu alaikum baba zancen aure na zo da shi ai duba kar ka kwanto kura ni da gaske nake sahiba na samu arada ba ƙarya ba kar ka kwanto kura gashi wanda nake so tana faɗa mini ita za ta so ni ba da kuɗi ba kar ka kwanto kai da ne ka bani wuri kana ta soki burutsu ba za ni ma aure ba za ni kwanto kura baba dan Allah taimake ni in na kwanto a kar ka kwanto kura kaga ko mu yayyanka ne ba mu aure ba baba kar ka duba abin da ne can baya batun faɗa da taɓarya kar ka kwanto kura yanzu hankali na ya zo ina yawan asuwaki na sanya manyan kaya kar ka kwanto kura kuma limanci ma ake shirin bani na ji tun a satin baya kar ka kwanto kura na ji zancen banza ko da gaske kake ni ba za ni ma aure ba idan ka kare bacin nan ba za ni ma sauki ba shi aure na masu kwazo ne dakata ka ji sam ba za a ware ko ba a idan wannan ne baba ba matsala dan wata ba za ni fito ba a ka isa aure shekin yaro ban zaton wuta a ruwa ba baba dan Allah taimake ni in na kwanto a kar ka kwanto kura kaga ko mu yayyanka ne ba mu aure ba ku zo mu je dan Allah ku ce wa baba ya yafe yaban kuɗi na ya aure da la babu gammo ka sako shi da bai ci ba ya za a yi yayi maka aure gashi baka mai amfani bare ya ce ya yafe har yayi maka aure na gano hasadar da kuke ma tun da dai haka ne ni ba za ni ba ku daro ba za ni kwanto kura baba dan Allah taimake ni in na kwanto a kar ka kwanto kura kaga ko mu yayyanka ne ba mu aure ba na sani baban mu ko ina na je dole ne gare ka na dawo kar ka kwanto kura ka tausaya dan Allah baba kai mana aure kar na zama a jawo